Marhaban lale da zuwa tashar 'yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mun gode. Mai sauraro Assalamu alaikum tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji ne shi kashi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Hulwa, ina buƙatar ganin ƙanina, ina son ganin Rashad Habibi. Adib ya faɗa yana miƙewa cikin sauri. Hamma, baka da lafiya, sannan hannunka yana jini, ka bari sai an jima tukunna. Fattu ta faɗa tana kamo hannunsa. Hulwa, wannan ciwon da ke jikina ba komai bane da aka danganta shi da wanda ke cikin zuciyata. Ba zan iya zama a nan ba, ina buƙatar haɗuwa da Nani, Amma, Tarik da kuma Rashad. Ina buƙatar a rungume shi a jikina Hulwa. Ina kewar ɗan uwana. Adib ya faɗa cike da wani irin shauƙin son ganin Rashad. Shikenan Hamma, mu je ka gansu. Fattun ta faɗa tana riƙe da hannun Adib. Kallonta ya cike da tausayi da kuma ƙauna kafin ya ce, Hulwa, ba ki da lafiya, za ki iya zuwa? Kaɗa kai, ko dai ki jira ni, in je in dawo. Ya faɗa yana shafa gefen fuskarta. Zan je Hamma, zan iya zuwa. Daga yau har zuwa lokacin da komai zai daidaita, zan kasance kusa da kai. Zan taimaka maka ta inda nake da ƙarfin yin haka. Ta faɗa cikin ƙarfin hali, dan dauriya kawai take yi. Rungume ta Adib yayin cikin ƙauna da yawan hankali da basira Fattu. Sannan ya ce, na gode Hulwata, Allah ya faranta miki kema. Haka suka fice hannunsu riƙe da juna. Kallo ɗaya za ka musu kasan dukkansu suna cikin damuwa. Kai tsaye suka wuce fat ɗin Amma. Lokacin Amma na zaune kusa da Rashad wanda ke sana'ar tashi ta kuka. Kansa yana kallon sama. Amma na zaune gefensa ta yi tagumi cike da tausayin ɗan nata. Idanunta na zub da ƙwalla. Da sallama suka shiga cikin ɗakin. Fatu da Adib. Tsabar nisan da Amma ta cikin tunani bata san ma sun shigo ba. Shigowar Rashad dama kullum cikin tunani yake. Wani lokacin sai ka taɓa shi ke sanin akwai mutum a kusa da shi. Sai da Fattu ta taɓa Amma sannan ta dawo hayyacinta. Ɗan zabura Amma tana kallon Fattu. Sai kuma ta yi saurin juyawa ta kalli gefen Fattu. Zaro ido ta yi tare da goge idonta don tabbatar da abin da idonta ya gani. Tabbas Adib ne a fat ɗinta. Idan za ta iya tunawa yau ya kusan shekara 10 gaban shi da Adib ya so inda take. Cikin rawar murya ta ce, Adib, idanunta na ci gaba da zub da ƙwalla. Shi ma Adib kallonta yake cike da tausayi ya ce, Amma, cikin wata irin murya da mai cike da kewa. Hannunsa Amma ta kama tana kallonsa cikin hawaye ta kasa cewa komai. Jin Amma ta ambaci sunan Adib ya sanya Rashad saurin juyo da kansa. Aiko akan kyakkyawar fuskar yayin nashi idan sai ya sauka. Wani irin yunkurawa yayi da hanzari. Aiko cikin ikon Allah sai gashi ya tashi zaune. Wanda gaban da ya tashi zaune da kansa tun lokacin da abin ya faru. Adib aiki. Rashad ya faɗa cikin rarrafewar murya. Da sauri dukkansu suka juyo suna kallon Rashad. Cike da mamaki Amma ke kallonsa tana son gaskata shi ɗin ne magana ko kunnenta ne mata gizo. A hankali ƙara furta. Adib aiki. Wani farin ciki ne lullube Amma wanda ya sanya ta ƙara sanya kuka tana dafe bakinta. Cikin hanzari Adib ya ƙaraso jikin gadon da Rashad yake zaune. Hannun Rashad ya kama wanda Rashad ɗin ke miƙo masa. Rungume Adib Rashad ya yi tare da fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Adib ma rungume Rashad ya yi sosai a jikinsa yana jin wani irin sanyi na ratsa zuciyarsa. Hakika Ami ta shiga haƙƙinsu, ta cutar da su, Allah ne kaɗai zai saka musu. A hankali ke shafa kan Rashad wanda sun ya kasa daina kuka. Sai an Ami Adib yake a jikinsa. Amma ma kuka take cikin farin cikin jin Rashad yana magana. Lallai wannan alama ce ta nasara. Ta tabbata zuwa wannan lokacin Adib ya san gaskiya. Shi yasa ma ya zo inda suke. Cikin kuka Amma ta kamo hannun Fatun tare da rungume ta. Fattu ma cikin hawaye ta rungume Amma tana mai jin daɗi cikin ranta. Ko ba komai ta zama sulhu da ƴan uwa suka fahimci juna. Yanzu burinta kawai a ce Amma ta girbi abin da ta shuka. Sannan ita ma ta sadu da nata iyayen. Fattu, kin gama mana komai. Kin zama sulhu da Adib ya fahimci gaskiya. Ba abin da zan ce miki sai Allah ya miki albarka. Ya sada ki da iyayenki lafiya. Kalli sanadinki. Rashad ya yi magana. Alhamdulillah. Amma ta faɗa tana ƙara rungume Fattu. Murmushi Fattu ta yi tare da cewa, Amma ba ni na cancanci yabo ba ce ke. Domin ke ɗin jaruma ce kin yi abin da ba kowa zai iya yin sa ba. Allah ne kaɗai zai biya ki. Ta faɗa cikin murmushi tana kallon Amma. Dago da Rashad Adib ya yi tare da sanya hannunsa yana sharewa Rashad ɗin idanu. Amma wani hawaye na ƙara zubowa.
Kallon Adib yake shi ma cike da son ɗan uwan nashi ya ce, Aki, na yi kewarka. Please ka yi haƙuri da abubuwan da suka faru. Wallahi ba san yadda aka yi hakan ke faruwa da ni ba. Na cutar da kai ta gurare da dama, kuma ina jin zafin hakan a halin yanzu. Rashad ya faɗa cikin hawaye. Girgiza kai Adib ya tare da cewa, Kaili, ba na son ragwanta fa. Kuka kake kamar wani mace? Ka zama jarumi mana, kada ka ƙara sanya damuwa cikin ranka. Aki ɗinka na tare da kai ko? Adib ya faɗa yana ɗaga girarsa ta dama yana kallon Rashad. Jinjina kai Rashad ya tare da sakin murmushi yana jin sa cikin farin ciki mara iyaka. Amma murmushin take cike da godiya ga Allah da ya karkato da hankalin Adib. Ya gane gaskiya. Kallon agogon hannunsa Adib ya yi tare da latsa wani gurin. Na ji ya fara magana. Tarik, ka zo fat ɗin Amma tare da Nani yanzu. Yana faɗin haka ya latsa wani guri tare da miƙewa. Ya ƙarasa gurin da Amma ke tsaye tana kallon su cike da farin ciki. Hannun Amma ya kama cikin nashi yana kallon ta kamar yadda ita ma take kallon sa. Amma, I'm sorry for everything. Ki yafe min Amma. Na san na yi miki ba daidai ba. Amma hakan ya faru ne cikin rashin sani. Lokacin da kaina yake cikin duhu. But now Allah ya fahimtar da ni gaskiya. Na san komai Amma, na gode. Da sadaukarwar da kika yi gare ni. Ba ni da abin da zan saka miki da shi face addu'a. Thank you Amma, thank you for everything. Adib ya faɗa cikin jimami da jin ciwon abubuwan da ya ta yi Amma a baya. Cike da farin ciki Amma ke kallon Adib tana murmushi. Yawan fuskarta Amma ta shafa cike da ƙauna ta ce, Ban taɓa ƙullatar ka ba ɗana, domin na san duk abin da ke faruwa ba yin kanka ba ne. Da haka kar ka damu kanka. Amma ta faɗa tana murmushi. Sun ba ta hannunta Adib ya cike da jin daɗi. Hannun nashi ta kalla ta ga ciwo a ɗaya ruɗe ta ce, Habibi, me ya samu hannunka? Ka ji ciwo ne sannu? Ta faɗa a ɗaya ruɗe. Murmushi tare da cewa, Kar ki damu Amma, ɗan ƙaramin ciwo ne, kuma ma baya min zafi. Ya faɗa yana kallon Fatu da ke gefe tana kallon su cike da nishaɗi. Murmushi ya sakar mata, ita ma ta maida masa da martamin murmushin. Tana wasa da hannunta. Nani ce ta shigo tare da Tarik. Allah sarki tana shigowa ta kafe Adib da ido, cike da fargaba jin abin da zai ce mata. Daga can gefe ta tsaya tana kallon sa. Cike da salon shagwaba Adib ya ƙaraso kusa da Nani. Hannunta ya kama yana faɗin, Ayya Nani, ba za ki yi magana ba, fushi kike yi da ni. I'm sorry, yanzu na san gaskiya komai. Na san wace ce Ami, kuma ina neman tallafin ku wajen aiwatar da abin da nake son aiwatarwa. Da na tabbata akwai mai taimakawa Ami kan abin da take aikatawa. Ina son gano waɗanda ke taimaka mata. Kuka kawai Nani ta sanya tsabu daɗin da magana Adib ya yi mata. Wannan ita ce ranar ta jima tana son gani yau. Gashi Allah ya kawo mata ita. Cikin damuwa Adib ke sharewa Nani hawayenta yana faɗin, I'm sorry Nani na. Allah ya maka albarka magajin fada. Na ji daɗin fahimtar gaskiya da kai. Kama hannunta suka nufi kan kujera. Zama suka yi gaba ɗaya a ɗakin suna jajantawa juna irin makircin da Ami ta ƙulla a kansu. Inda Nani ke ƙara ba Adib labarin irin ƙalubalen da suka fuskanta a gurin Ami da irin barazanar da ta yi wa Amma. Sosai Adib ya yi mamaki irin halin Ami. Yanzu abin da yake fata da buri shine sanin wanda ya masa asirin da ya zama maciji. Ba zai ƙyale hatta bokan da ya yi wannan aikin ba. Nan Nani ke sanar da shi sarauniya Sayama ita ce mahaifiyar Fatu. Sosai Adib ya yi mamaki don ɗazu ko sanin mahaifiyar Fatu bai nemi yi ba da take ba shi labarin tsabar tashin hankali. Sai yanzu ya fahimci dalilin da ya sanya suke ƙaunar juna lokaci guda. Ashe alaƙa ce ta jini. To me dalilin Amina raba ƴar uwarta da ɗiyarta? Wannan shine abin da ya tsaye masa a rai. So yake gobe ya sanya rayuwar Ami cikin tashin hankali. Zai sanya ta cikin kunya, tsoro da fargaba. Da haka nan take ya kira sarauniya Sayima. Ya sanar da ita lallai ta taho gobe ita da ahalinta. Don ya samu labari akan ƴarsu da ta ɓata shekarun baya. Amma baya son Ami ta san za su zo. Da yana son yi mata bazata. Sannan kar su sauka a gidan nasu, su sauka a wani guri daban sai taho a ɗauko su. A cikin ruɗewa da tsantsan al'ajabi sarauniyar Sayima ta sanar da mijinta da lokacin dama suna tare. Adib ya kira ta. Ai kuwa ma ɓata lokaci aka shirya jirgi suka nufi hanya. Cike da fatan Allah ya sa ƙarshen damuwarsu ne ya zo. Nan take sarauniya Sayima da mahaifin Fatu suka shirya tahowa Misira. Hankalinsu gaba ɗaya a tashe yake. Barin ma sarauniya Sayima. Burinta ɗaya ta ce a inda aka samu labarin ƴarta. Ta yi alƙawarin ko a wace duniya take za ta je neman ta. Fatinta ɗaya Allah ya nuna mata ƴarta. Ya sa a ce Adib ɗin ya san inda take zaune. Haka aka shirya musu jet cikin lokaci ƙanƙani. Su Zariya suna school don haka ba a taho da su ba. Ba san da tafiyar ba ma. Ko a cikin jirgin gaba ɗaya Sayima ta kasa samun nutsuwa. Fargaba da tunanin wani labari za ta samu akan ɗiyarta ya cika mata ciki. A hankali mijinta ya kamo hannunta ya riƙe cikin nashi. Kallon su ta yi cike da karaya.
Murmushi ya mata tare da cewa, ki kwantar da hankalinki Fulani, insha Allah alkhairi yake kiran mu. Sarki ya faɗa cike da ƙoƙarin kwantarwa da matar tasa hankali. Jinjina kai ta tare da faɗin, Allah ya sa haka mijina. Cikin hikima da tsari Adib ya tsara masa yadda za su yi su kama Ami. Sannan yana son Abi ya ji komai da kunnensa, kuma su ji wanda ke taimakawa amma akan waɗannan abubuwa da ta yi ta aikatawa. Da haka sun tsara akan amma za ta tunkari Ami akan cewar me yasa ta karya alƙawarinsu. Ta san cewa ita ta sanya wa Adib wani abu ya ci, dan gashi yana fama da ciwon ciki yana ƙoƙarin mutuwa. Shi kuma za su tsaya a waje don jin duk abin da Ami za ta faɗa da kanta. Haka da suka shirya abin da za su yi wa Ami domin tona mata asiri. Adib ne ya kalli Tari ya ce, idan jirgin ya sauka ka je ka ɗauko su, ka kai su can guest house ɗina, idan lokacin shigowar su yayi zan kira ka sai ka kawo su. Amsa Tari yayi da to. Gaban Fattu sai bugawa yake, tana jin wani irin tsoro da fargaba. Wani sashen kuma na zuciyarta tana jin wani irin farin ciki. Wai yau ita ce za ta sadu da iyayenta. Yau za ta ga ahalinta. Hakika ba za ta taɓa mantawa da wannan ranar ba. Rana ce wacce za ta sanya ta cikin ranaku mafi muhimmanci a rayuwarta. Kallonta Adib ya cike da ƙarfafa gwiwa. Ya riƙo hannunta da sauri ta kalle shi. Ta ɗan mararece fuska. Limshi ido ya tare da suka mata murmushi yana ɗan murza hannunta. A hankali ta sauke ajiyar zuciya tana mai kallon hamman nata. Tana jin wani irin sanyi a cikin zuciyarta. Cikin nutsuwa da dauriya zuciya Adib ya miƙe. Duk da zafin da jikinsa ke da shi na zazzaɓi, da har yanzu akwai zazzaɓi sosai a jikinsa. Amma san baya jin zai iya kwanciya a halin da ake ciki yanzu. Faɗa musu ya kan cewa zai je ya kira mai martaba don ya ji wa kunnensa. Sannan ce amma ta je gurin Ami ta yi magana da ita. Ta bi dai hanyar da ta san za ta bi don Ami ta yi magana yadda mai martaba zai ci da kunnensa. Sannan ce idan ya kira mai martaba zai sanar da ita ta hanyar yi mata flashin a waya. Da haka wayar ta ya karɓa ya kira lambar ta kafin ya yi saving ɗin lambar nata. Cikin sanyin murya da gajiyawar zuciya Adib ya kalli Tarik ya ce, Tarik, ina buƙatar Rashad ya kasance a gurin shi ma. Ya faɗa yana shafa kan Rashad wanda yake kalli ɗan uwan nashi cike da tausayawa. Dan ya san Adib jarumi ne na gaske. Ya ga rayuwa kala-kala. Wanda ba dan Allah yana kare shi ba, da tunan wani zancen ake yi ba wannan ba. Bayan sun gama tsara yadda komai zai tafi yadda suke bukata, kai tsaye Adib ya wuce bangaren mai martaba. Lokacin da ya je mai martaba yana shirin fita fada. Gaida shi ya cikin girmama sannan ya shiru kansa a ƙasa. Cike da kula Abi ya zauna kusa da Adib. Kansa ya shafa cikin ƙauna kafin ya ce, Habibi, me ke tafi da kai? Me kake so? Dan naga akwai magana a cikin bakinka. Abi ya faɗa yana mai ci gaba da shafa kan Adib. A hankali Adib ya sauke ajiyar zuciya tare da ɗago da kansa. Hannun Abi ya kama ya sumbata sane ce, Abi, akwai tarin damuwa a tare da ni, amma insha Allah yau komai zai zo ƙarshe. Ina son ka biyo ni bangaren Ami domin jin komai da kanka. Amma ina son dan Allah Abi, duk abin da zaka ji, kada ka sanya damuwa a ranka. Kada ka bari abin yayi tasirin da zai tada maka ciwon ka. Please. Adib ya faɗa yana mai ƙara damƙe hannun Abi cikin nashi. Cike da tausayawa Abi ke kallon Adib. Hakika Adib yana cikin damuwa don ko kallo ɗaya zaka masa ka san akwai gagarumin abin da ke damun zuciyarsa. Daga cikin tattausan lafazi Abi yake faɗin, insha Allah Habibi, zan zama mai sanya juriya da tawakkali a ran duk abin da kunnena zai ciye mu. Allah ya yi maka duk wata damuwa da kake damun ka. Amin Abina, na gode sosai. Adib ya faɗa yana ɗan ɗaura kansa a kafaɗin Abi. Waziri ne ya shigo cikin ƙaton falon da sallamarsa. Amsawa Abi ya yi. Kafin ya shigo ya kwashi gaisuwar nan Abi ke sanar da shi. Yana da uzurin da zai yi yanzu, da haka ya kula da fada kafin ya fito. Da ta waziri ya amsa kafin ya nufi kofa. Bayan Adib ya gaida shi, har zai fice Adib ya yi tunanin waziri ma familinsa ne, kuma zai iya taimakawa a gurin idan buƙatar hakan ta taso. Da haka ya ce wa Abi, ya kamata an kula biyo mu ko ba komai shi ma jininka ne. Jinjina kai Abi ya yi cike da tsokarin farantawa Adib ɗin kafin ya ce, shikenan Habibi, ba damuwa idan hakan kake so. Na Abi ya sanar da waziri akwai buƙatar ya biyo shi ɓangaren Ami, da akwai muhimmin abin da suke son aikatawa a can. Da to kawai waziri ya amsa sannan suka tashi gaba ɗaya suka nufi ɓangaren Ami. Suna fitowa Adib ya ce yana son su je su duba Rashad kafin su wuce can ɗin. Dama kuma yau Abi bai shigo duba Rashad ɗin ba. Dan kulmi yana so ya ga jikin nashi, da haka sai suka wuce can. Daidai lokacin da suka je tunin Rashad yana kan keken guragu a zaune. Sosai Abi ya ji daɗin ganin cewa Rashad sauƙi ya fara samuwa, tunda har sunan shi ya kira. Adib ma ya ce ya kamata su tafi fat ɗin Ami yanzu don kammala komai cikin lokaci.
Shi dai Abi bai san me ke faruwa ba, amma ka ne tsinci kansa cikin faɗuwar gaba. Haka suka fito gaba ɗayansu suka nufi fat ɗin Ammi. Daidai wani lokacin kuma tuni Amma ta bi fat ɗin Ammi. Ta nufi fat ɗin Ammi. Zaune tarar da Ammi kan kujera ta yi shiru da alamar tunani take yi. Abin duniya ya ishe ta. Tana tunani idan aka san abin da ta yi wa Zulat, tabbas komai yana iya faruwa. Ta san mahaifin Zulat ya fi ta iya shege, kuma ba zai ƙyale ta ba in ya san abin da ta yi wa ‘yarsa. Da ya kawai ta yanke shawarar ta sanya a fitar da Zulat can jeji, a kashe ta a yadda gawarta a jejin. Ta masu sauraro bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a so shiri na gaba. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.